Matar aure, hehe, matar aure. Ma fa na ji daɗi zuwa ne. A haba dai. She barin dan taka miki. A a. A a a ba sai kin raka ni ba. Kin ga ke matan mallan ni kin ajiye boko muku bokon nan muna nan tare da shi. Saboda haka yi zaman ki kawai. Allah sarki. Yau ina motan? A a wallahi na garejin gami. Matar aure, ku ganta matar aure. Yi Ahmad abinda dai nake karar ga ya maka kina. Wai Al-Amin. Yi ka ga yarinya na tafiya. Ha ga yarinya na tafiya. Ina ruwan ba kai fate fate. Kai Al-Amin in kai zamu zauna da kai ba ka da wani abu za ka dauko mun dama. Sai dai ka je abu kai tunga ka ba shi labarin wacin yarinya. Ka ga wajen kalle kallan nan. Wallahi tallahi sai kun je kun gunguro gidan rina. Kai obisa in ba mu kula mata ba. Maza shi zamu kula. Ko? Ka tafi wannan labari kuma daban. La ilaha illallah. Kaga wata zafa ba? Al-Amin. Kaga wata wata godiya? Amin da Allah. Al-Amin. Allah ne iko. Ahmad. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kafu ku je ku dauki hudu ne dodo ba. Wannan da ganin ta ba ta mai anyi ba ta aure ce wannan ku je ku tuko mata aure fa Hajiya Ahmad wallahi dan Allah dan daga Ahmad ka dan mun shi to shikenan kai Al-Amin zan gaya ma haka ki kaza ba duka nake ba kai jau Al-Amin wani irin na hadi ni fa mata aure ce fa barkan ki da war haka wallahi sannan mu da sake saduwa a je ba ta gama mata mata aure ita ta leko ta koma ba Hajiya ta aure ta liko ta kuma wannan kenan gadan Ali sai fani ramu kura sai ayyanta na rantsi da Allah kin haji dala za mu samu baki a taimaka mana Hajiya nan ba Al-Amin kai magana barkan ki da war haka sannu mu da sake saduwa a daidai wannan lokaci baiwa Allah yadda kika hada haka sai kace wata godiya hi ikon Allah Hajiya nan ba a taimaka mana Hajiya dan Allah a taimaka mana dan Annabi ki ba mu lambar wayarki samai baiwa ya Allah mu tafi mai adiye ne da sauwo mu ci ya dan Allah dan Allah da ya dan Allah ya hakuri ya kata dan Allah ya dan Allah wallahi hawa zan Hajiya Allah hawa zan dan Allah waje Hajiya Hajiya dan ba dan Allah dan ba Matar aure, hehe, matar aure. Matar aure, ku ganta matar aure. Ki daina yafe, ki daina yafe, sanya hijabin ki. Yawwa Hajiya, Hajiya, Hajiya. Yawwa, yawwa, bashi, bashi, kawai, bashi zambiya, bashi, bashi, bashi dan Allah. Allah ne iko. Zambiya, Hajiya, bashi zambiya. Ke kwace karɓi kuɗin ki mun Hajiya. Karɓa Hajiya. Ba ki mun ki bane wallahi. Kaje, kaje, kaje ka. To ku tsaya ku tsaya ku tsaya. Ai a tsaye miki haji. Yanzu dai so na kuke ko? Kware da gaske. Ni ne ma nake son ki ni. Ni ma haka wallahi son ki nake. Au haka ne? Ha. Da ka sai zubin Indiyawa? To shikenan ba da. To to. Ina son ku yi ma zan ba ku kulawa ɗaya bayan ɗaya. To to to. Alhamdulillah. Amma zan fara shiga. To. Zan fara kiran ka. To. Ina zuwa. To dan dan jira ke. Ye, nayi kasuwa wallahi. Ina zuwa. To, kalmi haka. A tunda tace za ta ba kowa dama ka bari idan ta fara ba ni dama sai in shiga in dama ba haka zami da kai kaga dai ni ne nan nake ta dawainiya ni na jawo ka a babur na zo na kawo ka amma ka bari in fara shiga jiya amma dai ka san jiya ka san na haja ki shigo to ina zuwa a ina zuwa mu karbi haka da kai ma Allah dan Allah barka to abun da yake a ciki ni wallahi hankali na ba kwance ki wallahi haka to wallahi ya mun wayo da dabaru guri ka zauna masu alawa da wai wannan kowa
gidana zaka shiga to dan zaka fije okay ka war kan wannan zaka tafi kan matar uga kenan na waye ka take na na waye na waye ne shi izen na rantsi da Allah idan ne maka wasu jakunan sai ka shekara baka taka da kafakka ba kirawo shi cewa nai idan ka sake kai wata murya da ya gane ya tafi yan kura ka kira mu a dime na cewa Allah ya dafa wallahi an zo kaina hello Lam, hello. What? Na na wata man inda ka bani. Hello, Alami. Ai ka shigo kawai harka ta wuri ba. Ban taba ganin harka irin wannan ba. Allah. Wallahi. Eh a ba komai. Shagen. Ai tunda na ji ka lakure kai lakur. Kafa awa da kafa awa 10 fa a ci. To to, eh kai sauri, kai sauri. To to. Da take sa dan karami wallahi na dauka budurwa ce eh dauka budurwa ce wallahi wallahi ba za mu sake ba mun yi kuskure uba insha Allah this is what I'm telling you all the time ba kwa daraja addini ada joni tsinan nan e ma yafi da kika saka kowane ne kowane kare da doki sai ya bi ku sai an magana sai ku ci wani waye mata suna da yanci shi wannan shine yancin da kanku kuke da kanku ta kin fita aka ba dole kowane kowa ma sai ya kula ki ba kawai biki san ma eh me kike ba ni kina mata ta ki daga fita aka a tunanin ku aka burgewa ce na rantsi da Allah sai ne mu jokunci ko ba kiya ji ko ba kiya ji kai hakuri oga na san nayi kuskure ni ma da ina ganin kaman cinyewa ne amma insha Allah ba zan sake ba dan dinga shiga irin ta matan aure nan zan saka hijabi a kaina insha Allah ma sa sai mu musu lubuni kafin su bar gurin nan ko dan gaba ki ba ko ku ce ko ku ce to ahwa ahwa jama'a to a jama'a au to aha jama'a buje da iska buje buje Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan mashahurin kamfani mai daraja ta daya a fadin kasar nan da ma wasu kasashen ke. Wajen samun muku da ingantattu kuma sai har maguna na asali wato Bara'a Chemist Herbal Medicine Nigeria Limited. Na'ima al'umma musamman abokan hudda mu masu girma da daraja fatan alkhairi tare da addu'a samun koshin lafiya da yalwar arziki. Na'am bayan kyakkyawan tsarin kiwon lafiya na zamani da muke da shi a wannan cibiya akwai ingantattun sahihan manguna na asali da muka samar daga tsirrai sewoyi da ayi itatuwa zalla masu matukar tasirin gaske
wajen dakushe kaifin kowace irin cuta komai dadewa da tasirin ta cikin dan adam kuma magunguna mun sun samu shedar inganci daga hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta kasa wato NAFDA ku sani babu wata cuta da ba ta da magani a don haka ku nemi waraka a mahallin ta tun kafin cuta ta ci karfin ku kai mai barbadiya a sama sikila daga kar ku saurara mai hauka da cutar jeji wanda ya kama tumbara kar ka ji damuwa mazaje ka bara ake mai su gidan kara za su yi ma mutunci da adalci kai kanka za ka bai muta tushen kamfanin mu mara ake mai maganin cuta ya fillo da magunguna don warkar mazan mu da mata sannan muna muku albishir da wata ka ta fare cibiya irin ta farko a wannan nahiya da muka samar don kula da masu larurar ciwon amosanin jini wato sikila Aitini kamfanin Bara'a Chemist ya samar da cibiya a garin Kano mai kula da masu sikila a warkiyar ras da ikon Allah. Suna amfani da dabarun zamani da kuma sahihan magunguna na asali da suka samu tantancewar hukumar NAFDA. Kuma yanzu sun bude rassa a garin Hadeja unguwar Chad Teaching Education, Daura da Milolo da kuma garin Mai Gatari bakin Kwana kusa da AA Rano a jihar Jigawa. Babban likitan mu bararre shine Dr. Basari mai magungunan asali sai sake saki gari in ya ce ka sha kofi dai malam kar da kai zari kar da ka tsallake kuma kar da ka kasa kar kai masa wauta duba da irin korafa korafa abokan hulɗarmu musamman nan ne sakan karancin samun ma'usar shajarar tushiba sahihin maganin mu na ruwa wanda ke yakar cututtuka da dama daga jikin dan adam a yanzu ne sa tazo kusa domin kuma mun samar da shi a cikin mazubi na galan lita huɗu kuma za ku iya samun shi a ko ina kuke a fadin kasar nan har da makotan kasashe Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta kasa wato NAFDA ta tabbatar da sahihanci da kuma ingancin ma'ushajar tushifa da kuma tasirin sa wajen yakar cututtuka da dama daga cikin dan adam kamar abin da ya shafi tarin TB asma da kuma matsananciyar ulcer kai da duk wata cuta da kan karya garkuwar jikin dan adam za a same mu a babban ofishin mu dake kan titin zuwa Katsina wato Katsina Road unguwar Kurna Asabi a rukunin shagunan Kurna makaranta shago mai lamba 12 ko kuma a tuntube mu a taɗannan lambobin waya 0800 28 07 78 ko kuma 0800 28 04 68 ko kuma dai 0900 99 44 44 san kun fahimci bara a kemist dai magani ne mu harkar magani duk mai neman waraka ya zo ga mu duk sananan da cuta tai Allah na ba mu samu kun waraka mana da kinin jama'a assalamu alaikum sunana Ali sunana Adam Isa sunana Sadiq Sani Sadiq sunana Jalil sunana Ali Sunana Maryam Sunana Maryam babban yaro Sunana Nazira Damaja Sunana Aisha Hussaini Isa Feroska Sunana Umar Dan Sunana Director Sheikh Isa Alolo Naku Adam M Adam Samun labaran mu na hakika ku shiga Zamani TV domin samun labaran mu na hakikanin gaskiya idan kuma kana neman karin jawabi to ka kira wannan number bi mu a shafin mu na Facebook Zamani TV hasken al'umma Zamani TV hasken al'umma